HBC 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 gabatar muku da rabarban basar da hanyoyin magance shi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu wassalatu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tala. Assalamu alaikum yan uwana musulmi, ina ƙara yi wa ubangiji godiya da ya ƙara haɗa mu da ku a wannan rana ta Litinin domin mu dora akan abubuwan da muka fara ba da fa'ida a kansu. To alhamdulillahi a wancan lokacin mun yi magana akan abin da ake kira da penis failure, wanda ake kira da Hausawa to bankancin gaba, wanda take damun al'umma a nan lokaci, kuma mun ba da fa'ida. Sannan kuma mun yi magana akan cututtukan sanyi nau'ika guda uku, kuma mun ba da fa'ida akan su. To alhamdulillahi a yau kuma za mu ɗauki matsala ta uku wadda take damun al'umma musulmi, ita ce wadda ake kira albasun al'arabci, wanda kuma a turanci ake kiransa da fiel, wato basir kenan da Hausa. To wannan matsala ta basir ba wani abu ne yake kawo wannan matsala ta basir ba, mu da kanmu muke haifo da kanmu wannan matsala ta basir. Ma'ana shine muna cin waɗannan abubuwa na sinadare ne a cikin abubuwan da muke ci, wato abubuwan da suke starch. Idan kuma ka ce abubuwan da suke ɗauki da sinadarin starch a jiki, shine irin kamar nau'ikan shinkafa haka, da irin kuma taliya, da ɓangaren masara, da ɓangaren doya, da ɓangaren dankalin Hausa, da ɓangaren dankalin Turawa. Waɗannan abubuwa da ma sauran waɗansu abubuwan su ne abubuwan da suke ɗauke da starch, wanda kuma idan aka samu cewa mutum yana yawan yin amfani da waɗannan abubuwa ba tare da yana sa musu ganyayyaki ba a lokacin da zai ci, to ana samu cewa waɗannan abubuwan da suke yin raguwa a cikin mutum na starch, wanda idan mutum ya zo yin bahaya ba zai iya fitar da su gabaki ɗaya ba, za su ragu a cikin cikinsa, sai su ringa taruwa a hankula a hankula a hankula. Don yana zama cewa sun taru da yawa, to akwai abin da ake cewa mucus, wato gishaun, wato majina kenan. Wannan majina ita ke taimakawa hanjin kowane ɗan adam gurin tafiyar da abinci da kuma gurin fitar bahaya. Na ga samu cewa waɗannan ƙwayoyin cuta na basir sun kama wannan majinar, to suna zuƙi ta. Idan suka zuƙi ta tana ƙonewa. To idan aka samu cewa an samu wannan ƙonewar, to sai zama cewa hanjin mutum ka yana bushewa, ko da a ce ka ci abinci, to sai zama cewa mutum yana yawan yin hutu, sannan kuma za ka yi cikin ka yana ɗaurewa, sannan kuma zai zama cewa ba ka iya yin bahaya yadda ya kamata ba. To idan aka samu cewa waɗannan matsaloli sun fara yin ƙarfi a jikin mutum, kuma ya ƙi je ya nemi magani, ko kuma ya canja kansa abincin da ya kamata ya ringa ci, sai zama cewa a hankula a hankula sai wannan basirin ya kewaye ƙananan hanjinsa, sannan kuma ya taɓa manyan hanji ma. Idan aka samu cewa basirin har ya kai ya taɓa manyan hanjinsa, to sai ya zama cewa abin da ake kira da hemorrhoid, wato basirin mai tsiro. Idan ya zama cewa ya zama basirin mai tsiro, to ta yadda yake farawa, yana fara kumbura ƙarshen duburan mutum daga cikin ƙarshen hanji, wanda ake kiranta da rectum. Idan ya kumbura zai fara ɗaukar zafi, idan ya ɗauki zafi, to haka zai ringa cin jikin mutum, kuma yana girma yana yin kauri, to shine zai ringa yin kauri yana girma a hankula a hankula, tun daga ƙarshen takashin mutum sai zama cewa wannan basir ɗin ya zo ya fito har ya taho waje, har ma kana iya taɓa shi. To daga nan yana girma tun yana primary, to kuma sai zama cewa ya zama kai secondary. Idan aka samu cewa ya zama nan secondary, kuma aka samu ƙwayoyin cutar ɓangaren
rectal infection wato iltihabul mustaqim wato kwayoyin cuta wanda suke taba duburan mutum da kuma bangaren fitar fahaya wato anus kenan to sai zaman cewa wannan kwayar cuta ta taba wannan matsala ta basir sai zaman cewa basir ya zama basir mai tsoro kuma tare da kansa a tare to shine mutum idan ya je yin bahaya sai zaman cewa yana kasa yin bahayar ko kuma ya ringa jin zafi ko kuma ya zama da cewa idan ya je yin bahayar sai ya ringa fitar da jini a cikin bahayar tasa. To alhamdulillah idan aka samu cewa mutum yana fama da wannan nau'in cuta na basir ko kuma dan uwan nasa basir mai tsoro to abin da ya kamata ya shine idan zai ci abinci wanda ya shafi bangaren shinkafa ko taliya to ya ringa zuba salad da kabeji sannan kuma yana yanka kokumba sai ya ringa ci sannan kuma ya rage yin amfani da shinkafar a kowane lokaci sannan da daddare idan zai kwanta ya zama cewa a kowace rana yana yin amfani da lemu zaki guda uku ya sha kafin ya kwanta idan kuma babu iko ya yi amfani da guda ɗaya baya ga haka kuma ana iya samun kokumba a yayyanka shi sannan kuma a ɓare lemo a haɗa da lemon sannan a haɗa da kayan ƙanshi sannan sai a zuba a cikin blender sai a zuba masa ruwa kofi ɗaya sai a yi blender ɗinsa sai a tace shi sai mutum ya sha kafin ya kwanta to shi ma wannan yana taimakawa mutum wurin samun masa da sauƙin narkewar abinci da kuma samar da sinadarin fiber wanda shi ne ke samar da asalin ita majina a cikin kowane bil'adama sannan kuma yana taimakawa mutum wurin samun masa da ingantaccen insulin wanda zai ringa inganta lafiyarsa da kuma samar masa da sinadarin amino acid wato wanda yake bada ƙarfin garkuwar jikin mutum to idan kuma mutum yana so ya haɗa da magani akan iya samun sassaƙen marke a haɗa shi da abin da ake kira da flasco to mutum sai ya haɗa waɗannan abubuwa sai ya ringa sha to alhamdulillahi waɗannan abubuwan su ne wanda mutum zai yi amfani da su insha Allah ya samu waraka don haka domin ƙarin bayani ko tambaya game da wannan matsala ta basir insha Allah sai a tuntuɓe mu akan number waya kamar haka ita ce 08090513512 assalamu alaikum idan an ji daɗin wannan bidiyon danna live sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru Yi subscribe domin samun sabbin bidiyon.